dama mu ga juna, dama mu ga juna. Wannan fim ne sabon series da aka kirkire shi wanda na san za ku yi sha'awarsa. Mutane da dama ku danna mana ƙararrawa sannan ku yi subscribing a dama mu ga juna TV. Muna jiran ku masoyanmu, danna mana ƙararrawa. Fatan alheri. Yanzu a wani role kika fito a wannan shiri na dama mu ga juna? Na fito a mahaifiyar Jannat wanda daga mutum ya mata zancen soyayya kawai sai ya zama marigayi. Wallahi kuma ba ni ta za su dinga tuna na akan abin da ba ta aikata ba. Allah yana ji yana ga mutunciyar shi ba zai kai shi ba ko da hannunsa. To idan har mutum ya biyo mu a wannan tasha tamu, na tabbatar zai ji daɗin kallon wannan series wanda ba